الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Musatu Abuja don karanta littafin mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min Azkaril Kitab wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alayhi bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna wasu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai ya ba mu ikon fassarawa daidai kuma ya ba mu ikon aikata daidai muna roƙon Allah ta'ala yayi rahama da jinkai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan addinin sa ya dauki rayuwarmu akan imani muna addu'a wa kasarmu Najeriya Allah ya kara mana albarka da zaman lafiya da aminci dukkan wani abun da Allah yake ba wata al'umma na alkhairi Allah ya ba mu abunda Allah yake kare wata al'umma da shi na sharri muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na 25 ko a wannan littafi na Hisnul Muslim idan zan tuna yau muna wata Rajab 9 ga wata kuma daren 10 ga wata hijira shekara ta 1445 insha Allah barin dan sharuwa ko za mu tashi a darasi na 25 a littafin Hisnul Muslim min Azkaril Kitab wa Sunna na Fadilatu Sheikh سعيد بن علي بن وهف القحطاني رحمة الله عليه كما يوم ينبى بانكامو زامو يكاراتو دا غني عبد الله أبا زاري يكو سي أبو نيه كما كما وطا رمالانا أستاذ دا كي جنب بقي دي يغنش سي مطو قصة دي سي چي نابا غا عرم أزاونا أبايا ince me abun yace ai ya dace yayi so kaga wannan shine ladabi na daliban ilimi eh shine ladabi na daliban ilimi inda bai da ladabi ko da gayin sai ya share ba zai bada share sai hau kujera yana muzurai eh to amma dalibi yana da ladabi to duk inda yaga abun da ya dace to zaka ga yayi yana tunanin wannan malamin su ne a shekare babban wane ko ma uba ne sune gwanayen qur'ani a afirka da kaza da kaza to kaga ladabi sai yace ina ga nace ai kai kake ja sai yace akar maka latun da yazo ko zai ja sai yace to kaje ka same shi ku yi shawari so da yaje ya same shi kuma ina ga ya makalkale wa aran ma yace sai kai nayi ba masa bil hakika haka dalibai na ilimi ya dace su zama masu ladabi da girmama na gaba da su haka yake da muhimmanci idan dalibi yana da ladabi ilimin sa yana albarka idan bai da ladabi ilimin sa baya albarka shi yasa kyawawan dabi'u suna da muhimmanci wajen almajirai innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq wannan hadisi yana cikin silsilatul ahadith sahiha a tsohon bugu hadisi na 45 a sabon bugu hadisi na 46 manzo
Allah yake cewa abun sani kadai ni an aiko ni ne don na karantar da ku kawawan dabi'u ashe kashin bayan aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gare mu shine don ya gyara mana dabi'un mu zama masu ladabi masu kunya masu girmama na gaba da mu masu tausayi masu gaskiya masu adalci masu yaqini a imanin su masu hakuri a rayuwar duniya masu juriya wajen bin Allah masu juriya wajen mu'amala masu lafazi mai dadi wajen magana duk wannan ya shiga cikin makarimul akhlaq na cewa an aiko fe yan halitta da shi ne so kula ga wannan ina wasiya zuwa ga dalibai mu ci gaba da gyara dabi'un mu muna gyara su muna duba su muna gyarawa Allah ta'ala shi samu wani lafiya zamu tashi a babi na nawa ne babi na 60 ko babi na 60 shine du'a'u ziyaratil qubur addu'a da ake yi yayin ziyartar makabarta sunna ta karantar da mu shari'a ta musulunci ta karantar da mu muhimmancin ziyarar makabarta don babban fa'ida da ake samu a cikin ziyarar makabarta kamar yadda ya tabbata a sunna biyu ne na farko kai da kaje ziyara din wadanda suke kwanci a wurin a makabarta za su tunatar da kai lahira cewa wadanda suke kwanci anan kai ma wata ran zaka kwanta haka a cikin su akwai wanda ya fika kyau ya zo ya kwanta ko an je an binne shi akwai wanda ya fika kudi yana cikin kasa akwai wanda ya fika ilimi yana cikin kasa in bin Allah ne akwai wanda ya fika bin Allah ga dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin kasa idan wani yana ji da kafircewa Allah ne shedanu na Qur'ani ya ga mana akai suna cikin kasa so shi yasa kowace hanya ka bi ko tsabar tsagwaran bin Allah ne sai an rasu in tsabar kafircewa Allah ne nan ma sai an bar duniya da bin Allah da kafircewa Allah bai har rasuwa in lokaci kai ake jira a tafi to darasin farko da ake koya a ziyarar makabarta shine tuna lahira kuma iya daga cikin sunnoni da suka yi karanci mafiya yawa sukan ziyarci makabarta ne idan sun je binne wasu har ga Allah mu dage duk yadda kake cikin karancin commitment kake cikin yawan commitment ka riga creating time don ka je makabarta ka ziyarce ta ta tunatar da kai lahira wanda suke kwance kuma su ci ribar addu'arka kaga riba biyu kai ka fa'idan tu da tuna lahira su sun ci ribar addu'arka dalilin addu'ar kuma Allah ya karba sai ya kara maka lada kaga riba biyu gare ka su sun samu riba daya mu rika dagewa duk yadda ake cikin mutun ya dauki lokaci ko a mota ya dauki iyalan sai ya ce mu je ziyarar makabarta ga makabartu da dama ake wayan Abuja a kowane gari kake akwai makabarta mu dauke su mu je mu ziyarci makabarta ayi sallama yadda sunna ta karantar a kalli kabarin ruka ka tsaya kai tsum ka tunafa duk da gatan su aka binne su a nan wurin wani gidan da yake kwana ya fi gidan da kake cikin ni'ima amma yanzu ya kare a cikin kasa haka aka binne ko ba gina kasar ba haka aka yi aka zo aka tona ta a cikin minti 30 40 an gama tono aka sa shi aka zo a cikin kyalle wannan kayan aran Mindanao ya fi abinda ake sa da kafani tsada aka zo aka dora ice aka sa ganye aka mai daga sa aka binne shikenan sai aka watse duk awa 1 2 3 an yi komai an tafi an bar shi daga shi sai aikin sa muhimmin abu shine yadda suke kwancen nan watar mu ma za mu shiga wurin mu kwanta so don haka je ziyarar makabarta ga addu'a da ake karantawa bismillah insha Allah za a karanta na farko in an rera shi na farko na biyu sai a karanta sai mu biya من المؤمنين والمسلمين
والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستغنين منا والمستأخرين ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين أسأل الله السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين أسأل الله لنا ولكم العافية وانا حديثينا صحابي بريدة بن الصهيب يا أوري إمام مسلم حديثينا لتارى دسابة اندبير manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an je ziyarar makabarta sai a karanta wannan addu'a da cewa assalamu alaikum amincin Allah ya tabbata akan ku suwa kenan ahalad diyar sune maf'ulun bihi din ma'abota wadannan gidaje wato diyar gidaje shi kabarin an kira kowane kabari a matsayin gida ne dan shi kansa kabari gida ne idan ka duba ko gidan da kake rayuwa a ciki wannan rami da ake tonawa ko ai shakku ko lahado a sa mutun a sa ice babu plaster balle penti babu block a ciki babu wutar lantarki babu kofa a ciki babu window a ciki babu toilet a ciki kuma aka ce gida ai kai ka san gidan ba na wasa bane ba na wasa bane kuma aka ce ma'abota waɗannan gidaje minal mu'minina wal muslimin daga cikin mu'minai da muslimai a kaida aka kira musulmai aka yi shiru to mu'minai sun shiga ciki in aka kira mu'minai aka yi shiru musulmai sun shiga ciki amma aka kira musulmai aka kira mu'minai to anan sai zama kowanne ya dauki ma'anar sa ta daban kamar yadda yazo a hadisin ibnu umar hadisi na biyu a cikin koda 40 hadith ko ya sai sai zama akwai maqamul islam akwai maqamul iman akwai maqamul ihsan sai ya dauke shi mataki mataki so in aka kira guda biyun nan dukkan mumini musulmi ne amma ba dukkan musulmi ne mumini ba wato shi imani kaman a cikin musuluncin wani hawa ne so da ka dukkan mumini musulmi ne amma ba dukkan musulmi ne mumini ba mafhum tayyib wa inna lalle mu insha Allah idan Allah ya yarda bikum zuwa gare ku lahiquna masu saduwa ne mu zuwa gare ku insha Allah ta'ala za mu sadu Allah ya ji kan dan maraye jos yace kasa mai cinye cinye ta cinyewa ta cinye kaka ta cinye iyaye akwan a tashi wata ramu za ta cinye yanzu yana ya rasu ko bai rasu ba ta cinye kaka ta cinye iyaye yace akwan a tashi wata ran mu za ta cinye kuma ta cinye shi lokaci ne sha ta Allah ya ji gansa yake cewa wanda ya mutu bai yi sauri ba mu da muke nan ba mu dade ba yace sai mun zo ciro mangombe ashe za a je din kenan ai dole sai mun zo so duk wanda ya tafi can yana jiran mu ne mu ma za mu je mu ba makawa ba fawwatar dabara da za ta sa wai mutum wai ba zai raso babu ita kana iya addu'a Allah ya raba ka da tambayin kabari kana iya roƙon Allah ya raba ka da tambayan filin kiyama kana iya roƙon Allah ya sa ka daga sha wahala a kiyama kana iya roƙon Allah ya kai ka aljanna babu hisabi babu azaba duk me yiwa ne amma dole fa sai ka rasu yarhamullahu almustaqdimina minna muna roƙon Allah ya rahama ga waɗanda suka rigaye mu wal musta'khirin da waɗanda suke da baya mustaqdimin wal musta'khirin anan gurin ziyada ce da aka samu bata zo a cikin hadisin muslim ba sai dai hadisin ya inganta iya cikin irwaul ghalil fi takharij ahadith manaris sabil tahqiqin shaykh muhammad nasir rahmatullahi alaihi hadisi 760 cewa ya inganta wannan as'alullah lana muna roƙon Allah gare mu wa lakum da gare ku al afiyata da cewa Allah ya yafe mana Allah ya mana afuwa Allah ya kyautata karshen mu wannan ita ce addu'a da ake yin an je ziyarar makabarta idan kai
ka roƙa wa waɗanda suka rasu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya ji kanyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya ji kanyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya sanya kabarin su ya zama dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Na'am. Babi na 61, du'aur rih, addu'a da take ake yi lokacin da iska ta kada. Bismillah ar-rahman. Du'aur rih. Allahumma inni as'aluka khayraha wa a'udhu bika min sharriha. Eh sai kai mu biya kuma. Du'aur rih. اللهم إني أسألك خيرها. اللهم إني أسألك خيرها. وأعوذ بك من شرها. وأعوذ بك من شرها. دعاء الريح. الدعاء ده أكي ألوكة ده إسكاتا كدا. أبن ده أكي تيوه ده تورنشي ويند. W-I-N-D, wind, iska da ke kadawa. A ka'ida idan muka ga iska na kadawa, shari'a ta karantar da mu cewa mu yi addu'a a lokacin. A cikin addu'a din muna iya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin da ke cikinta. Wannan hadithi hadithi ne na Abu Huraira rahmatullahi alai, yana cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 597. Manzon Allah tsira da aminci sabata gake cewa ar-rih min rauhillah fa innaha ta'ati bir rahma wa ta'ati bil adhab fa idha ra'aytumuha fala tasubbuha was'alu Allah ta'ala al afiyata. Fiyayen halitta yace iska dake kadawa na daga cikin jarrabawa dake zuwa daga wurin Allah, tana iya zama rahama, tana iya zama koma bayan wannan. Yace iskan da kuma tana dan kada wannan a tare da ku, wata ran sai ta zo muku da rahama, wata ran sai ta zo da azaba. Amma kar ku kuskura ku zage ta, kun ga iska na kadawa. Kar ka ce na tsani iskan nan, kar ka fada, kar ka yi bakar magana ko zagi. Allah ya ce kada ku yi, ba a yi wa iska bakar magana, tana kadawa, tana iya zuwa, ruwan sama ne zai zo muku watakila. Shi yasa ya ce kada ku zage ta, ku roki Allah ta'ala alherin da ke cikinta. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka in kaga iska na kadawa, wata ran rahama ne, wata ran azaba ne. Sai dai malamai na shari'a, musamman waɗanda suke masana Qur'ani, suka ce a mafiya yawan lokaci idan kalman ar-rih ta zo mufradi, wato singular, kwaya ɗaya, a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da azaba. Idan ta zo a matsayin ar-riyah, jam'u taksir, wato plural kenan, sai aka ka iskan a matsayin plural jam'i, suka ce a mafiya yawan lokaci tafi zuwa da me, da rahama. So in kaga mufradi ar-rih, mafiya yawa azaba ne. In kaga ar-riyah, mafiya yawa menene? Rahama ce mafiya yawa. Wa zai bani misali ko daya Qur'ani. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى. سورة الأحقاب آية 24-25 كينانكو آيو إبيو anan kaga sai ya ce falamma ra'auhu aridan mustaqbila, lokacin da suka ga iskan ta zo ta fiskanci gidajen su, suka ce aridun mumtirna, wannan ai hadiri ne za a mana ruwa. Da suka ga iska suka ce to wannan ai hadiri ne za a yi ruwa. Sai Allah ya ce a arihun ne fiha azabun alim. Sai kashi mufradi, sai ya ce iska ne a cikin ta akwai azaba mai radadi. Sai ya ce tudammiru kulla shay'in, in ta zo tana dirkake komai da komai ne. Kaga anan sai ya kira rih, kuma sai ya kira me, azaba. Takan zo kuma riya a matsayin me, rahama. Misali, na'am, wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin
wannan zai zama cikin suratul a'raf kenan aya ta 57 kaga muhallu shahid anan Allah ta yake cewa huwal ladhi arsala ar-riyaha Allah shine wanda ya aiko da ar-riyah sai ya ce iskoki duk da babu jami'in a Hausa iskoki sai ya kira shi da jami'i bai ce kawai iska ba sai ya ce bushran baina yaday rahmati mai yin bushara gabanin zuwan rahmar Allah gare ku mai rahmar shine ruwan sama da kuma alherin da ke zuwa a cikin ruwa din kaga anan sai ya kira riyah amma kuma sai ya kira da cewa mai bushara ne na rahma amma da ya kira rih a matsayin singular sai ya ce azaba ce a cikin ta so a mafiya yawa a lafazin qur'ani in yazo da mufradi ishara ne zuwa ga azaba jam'i azab ishara ne zuwa ga rahma kesa iya daga cin addu'o'in magabata an suka ga isa sai ce Allahumma ja'alha riyahan wa la taj'alha rihan Allah ka sanya ta zama riyah ne ba rihi ba ka sa ta zama jam'in ne ba mufradin ba mafhum tayyib don haka Allahumma ya Allah inni lalle ni as'aluka ina roƙonka khairaha alkhairinta ita wannan iska din wa a'udhu bika kuma ina neman tsarinka min sharriha daga sharrinta sai mu dage mu yawaita wannan Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha mafhum tayyib insha Allah addu'a ta gaba ta 167 lakani idan aka gani aka ga iska ko a karanta na 166 ko na 167 duka sun tabbata bismillahir rahman Allahumma inni as'aluka khairaha wa khayra ma fiha خير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به اللهم إني أسألك خيرها اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما فيها خير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به وشر ما أرسلت به اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به وانا حديثي نينانا عائشة رضي الله عنها هي أورو إمام مسلم حديثي ندالي ترى دا تسعين دا ترى منظوم الله سيرادة أمين تسبتا أغريشينا كما كرنت وانا أدوى إدن يغا إسكانا كدعوة سيتي اللهم يا الله إني لليني أسألك إنا روك وانك خيرها الهيرين تا ita kanta iskar da ke kadawa ina roƙonka alherinta menene alherinta ita kanta alherinta malamai suka ce ita da take zuwa tana da alheri nata alheri na farko kamar yadda muka sani a photosynthesis conditions necessary for photosynthesis a cikin akwai wannan ko saboda a cikin ta akwai content na oxygen kuma green part of any plant iya da bukatun wannan so ita kanta iskar in ka duba content ta na biyu muna da bukatuwar ta saboda in ka dauki elements da ke cikin wind zaka samu 78% nitrogen ne 21% oxygen ne in ka hada zama how many percent 99% 1% din kuma kawai water vapor ne da makamantan su so in ka duba 100% content din dan adam iya da bukatun oxygen dake ciki yana da bukatun nitrogen dake ciki so kaga shine khairaha alherinta ita kanta abubuwan da Allah yake kadawa a cikin ta muna da bukatuwa gare su sauran halittu suna da bukatuwa gare su shine alherinta ita kanta wa khaira ma fi hada kuma alherin da tazo da shi alherin da tazo da shi mai iwa ne tazo kuma da ruwan sama ana iya yin iska din daga baya ga ruwa ya biyo baya
wannan ruwan da ya biyo baya da aka yi bayan ta yana daga cikin alherin da tazo da shi insha Allah ta'ala sannan wa khaira ma ursilat bihi da kuma alherin abin da ta yi me aka aiko ta da shi saboda a cikin ta Allah yakan iya turo wata rahama a cikin wannan koma bayan shi kansa ruwan sama din dan da yace wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati kuma wa min ayatihi ayyursila riyaha mubashiratin kaga ayyursila riyaha me yace kaga ashe busharan ba da ruwa kadai bane malamai suka ce da yace mubashiratin jam'u taksir ne a jam'ul muannath salim ne so shikenan abunda take busharan bayan ruwan akwai abubuwa da dama ko mun sani ko ba mu sani ba tana mana bushara da shi kamar yadda yake cikin suratul rum ko aya ta 49 so kaga da yace mubashiratin yana zama busharan ba daya bane ba biyu bane kuma ba uku bane insha Allah ta'ala na'am sannan wa a'udhu bika inna neman tsaranka min sharriha daga sharrinta wa sharri ma fiha da sharrin dake cikin ta sannan wa sharri ma ursilat bihi da sharrin da aka aika ta da shi mafhum tayyib shi ma sharrin kamar yadda muka fassara dan uwan sa na alherin ne so da haka Allah yana iya mai da nitrogen din da oxygen din ya zama na sharri ya zama mai makon ai aiki da shi a ji dadi sai ya zama cuta sau nawa ake iya sayan magani a sha dan ai maganin cuta ya zama sadadin kuma rikicewar jikin mutum gaba daya sau nawa mutum yake zaune a gida da sauki jikinsa idan ya je asibiti inda ake zamanin samun sauki idan Allah ya ga daman jarraba shi dalilin zuwa asibitin ma sai a dagula komai da komai sai yana iya faruwa hatta sababi na samun lafiya fa sai Allah ya ga daman a samu lafiya ana cin abinci fa dan a koshi ne a ji dadi mutum da kansa zai fita ya je kasuwar wusa ko wata kasuwa ya sayo nama ya kawo gida a gyara a marfefe su ya ci ya ta gudawa kuma ya rasu kuma shi kada ya faru sauran kuma da suka ci kowa yana nan a raye a gida shi yasa duk wani abin da Allah ya halitta zai iya wa abin na alheri ne amma wani sai ya zama jarrabawa mara dadi gare shi shi yasa ita kanta iskar da take zuwa da alheri ga wani kuma sai Allah ya turo sharri gare shi dan ya jarrabe shi in mai imani ne ko kuma dan Allah ta'ala ya kama shi idan mutumin banza ne kamar yadda ya halakar da wasu mutane da irin wannan iska da yake turowa مفهوم طيب نعم سيكما بابي نستن دبيو دعاء الرعد الدعاء دا اكي ادان انجي الرعد مي الرعد دا هاوسا تساوا كو كما انا يارا سي اتشي ارادوا كو كما انت دا هكا انا تناوا ان انجي قارن سي اتشي اي منجي ارادوا ايه كو اتشي تساوا ko kuma araduwa mafhum tayyib so daka ita kanta wato addinin musulunci iya da dadi wato iska in akai an karantar da kai addu'ar da zaka yi in ka ji tsawa akwai addu'ar da zaka yi in ka ga ruwa na zuwa akwai addu'ar da zaka yi in an gama ruwa akwai addu'ar da zaka yi in zaka sha ruwa kana iya yin addu'a kai la ilaha illallah Allah mun gode maka da ni'imar wannan addini wallahi mun gode wa Allah ta'ala tsari ya kai tsari a cikin addinin musulunci wai iska da tsawa da ruwa sai an karantar da kai addu'ar da zaka yi idan ka gansu ko ka ji su Allah shi sa mu wanye lafiya don haka wannan babi na magana ne akan addu'a da ake idan an yi tsawa na bismillah du'aur ra'd سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته دعاء الرعد سبحان الذي يسبح الرعد بحمده سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته min khifati du'aur ra'd addu'a da ake idan an ji tsawa wannan asali hadisi ne na Abdullah ibn Zubair iya muwatta ta Imam Malik littafi na biyu namba na 992
cewa Abdullahi ibn Zubair Abdullahi ibn Abbas in sun ji tsawa su ma suna karanta wannan addu'a da shine da cewa subhanalladhi yusabbihu ar-ra'd bihamdi sarki ya tabbata ga Allah wanda tsawa ke tasbihi da gode masa anan tsawar ne fa'ili tsawar ita kanta tasbihi take wa Allah subhanahu wata'ala wal mala'ika kuma mala'iku ma suna yi saboda me min khifatihi saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala suna jin tsoron sa ita suratu ai akwai suratu ra'd ba a qur'ani ko na'am ai yanzu nake tunawa akwai suratu ra'd sura ta nawa kenan sura ta 13 ayoyin ta nawa haka ne 43 zai zama jazakumullahu khairan haka ne so da haka ana karanta wannan addu'a subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati abdullahi ibn abbas allah ya kara masa yadda a cikin tafsirin suratul ra'd akwai maganganun sa da dama dake bayyana cewa ar-ra'd kuma akwai mala'ika mai wannan suna da yake muwakkalun da allah ya wakilta shi shi yake buga abu a jitsawa din so yace mala'ika ne yakan kora gajimare a sama idan yana korawa to lokacin da ya kora ko yadda ki gajimare sai a ji wannan kara din kamar yadda abdullahi ibn abbas ya fada radiyallahu anhu babi na 63 min adiyatil istisqa daga addu'o'i da ake yi don neman shayar da fari na'am me shayar da fari rashin ruwa idan aka yi rashin ruwa to akwai addu'a da ake dan a roki Allah ta'ala ya bada Allah ya bada ruwa to shi ake kira da sunan me da sunan istisqa da haka bismillah arrahman min ad'iyati istisqa Allahumma askina wa ansal mughitha مليئاً مليعاً نافعاً غير ضار عاجلاً غير آجل من أدعية الاستسقاء من أدعية الاستسقاء اللهم اسقنا غيثاً مغيثاً اللهم اسقنا غيثاً مغيثاً مليئاً مليعاً نافعاً غير ضار نافعاً غير ضار عاجلاً غير عاجل عاجلاً غير عاجل إذن أنا حال رشل روا شيني لوغة تندا كما أكي تكين حالينا فري fari ake fara da Hausa yako a lokacin da ya dace a ce an samu ruwa ko dan dabbobi ko dan amfanin gona ko dan asha amma ruwa bai zo ba musamman a watannin da damun sune watannin da ake ruwa kuma akai ta jiran ruwan bai zo ba ko kuma yazo kadan akai shuka ya dauke kuma shuka ta fara bushewa to wannan shi ake kira istisqa to lokacin da za a yi addu'a a roki Allah sai a kira istisqa wato neman ruwa in sallah ne sai a ce salatul istisqa sallan me neman shayarwa istisqa daga as-saqiyu ne wato neman a shayar da mu addu'ar neman a shayar da mu shine shayar da fari mafhum wannan hadisi asali hadisi ne na Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu hadisin yana cikin sunan na Imam Abu Dawud hadisi na 1169 manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi a karantar da mu karanta wannan addu'a idan ruwa ya dauke koda ba sallan shayar da fari ake ba ruka karantawa Allahumma ya Allah Allahumma askina ya Allah ka shayar da mu ghaisan ruwa mai yawa in an ce al-ghais suna ne na ruwa amma ruwa wanda yake mama ko ruwa mai yawa shine kaman a ce wabilun ruwa da yake mai yawa sannan mughithan mughithan daga ighatha ne shi kuma wato wanda yake mai taimakon mu wanda Allah zaka turo zama mai ainihin taimaka mana a cikin yaddarka Allah subhanahu wataala ka ba mu abin da zai taimake mu wajen rayuwar duniya shine mu sha mu yi noma mu shayar da dabbobin mu mu yi wanka mu wanke kayan mu
to kaga anan mughithan shine ka ba mu abun da zai zama ka taimake mu dalilin ba mu ga mu da kuma sauran halittu mari'an mari'a kuma shine mai dadi sannan mai hanza kenan mari'an mai ainun kuma shine wanda yake kaman mai zartsi dake tafiyar da in akai aiki da shi yana magance abin da ake so ya magance in ka sha kana kishiwa zaka iya koshi idan ka wanke abu zai iya fita nafi'an kuma wanda yake mai amfani wanda zai amfanar da mu ghaira dar ba wanda yake mai cutarwa ba kaga koda ba a ce ba mai cutarwa tunan ce mai amfani yayi amma saboda taukidi mai amfani wanda ba mai cutarwa ba don me dan akwai jama'ar da Allah ya halakar da su da ruwa ana iya baka abu ne mai amfani asalin su amma kai sai ya cutar da kai kissosi da dama sun bayyana mana Qur'ani Allah ya halakar da mutane da ruwa ajilan sannan da gaggawa ghaira ajilin ba tare da jinkiri ba Allah ka ba mu da wuri muke bukata ba sai an bata lokaci ba saboda zaka iya roƙon Allah abu ya amsa ya baka amma gabanin ya tabbatar da baka sai shekara 20 bai baka ba in aka shekara 20 ba ruwa an shiga uku to sa ajilan ghaira ajil da wannan addu'a malamai da dama suke fahimtan in bukata ta tsananta ya halatta ka roƙi Allah ka ce Allah a ba mu da gaggawa Allah a ba mu da gaggawa saboda za a iya bari saura gobe za ka rasu sai a baka kai ambanin sa kadan ne in wata ni'imar duniya ne ta zama ta magada amma kai kuma fatan ka shine ka more ta gabanin magada su yi me su ma su mora amma aka baka yau gobe ka rasu sai magana ta kare to yasa kullum mu roki Allah a ni'imomin sa zai mana ya mana ni'imar da zamu dade muna moranta yana da matukar muhimmanci Allah shi samu wani ya lafiya addu'a ta 170 ta neman ruwa ko kuma shayar da fari bismillah اللهم أغثنا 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 الله كشا يدمو الله كشا يدمو الله كشا يدمو wannan hadisi yana da kissa dogon hadisi ne iya bangare ɗayan fiyayyen Sheikh Sa'id ibn Wahab al-Qahtani ko a cikin hadisin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam asalin hadithi ne na Anas ibn Malik radiyallahu an riwayar Imam al-Bukhari a cikin as-sahih al-jami hadithi na 1013 manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yazo masallacin juma'a yana khutuba ranar sallar ranar juma'a khutuba sallar juma'a sai zama a cikin kwanakin ana cikin rashin ruwa amfanin gona yana ta bushewa ruwan sha ya zama wahala an shiga halin kakani kai sai wani balarabin kawai yazo masa yana cikin khutuba sai ya ce manzon Allah kai ka ce Allah ne aiko ka annabi ka ce Allah ne aiko ka yace haka dai ka san shi ba kauye ana daga masa kafa abinda dan burni zai yi ya barar da imanin sa in ba kauye yayi sai shari'a ta ce a hankalin su ne kadan sai ku yi hakuri mu ma kauyawa ne kada wani ba kauye ransa ya baci kada wani ba kauye ran mu ma asalin mu duka daga kauye ne aiko insha Allah ta'ala so kada ran kai bacin ka jina ce kauyawa mu din ma kauyawan ne kaji ko sai hankalin kai kwanta daga kauye muka fito eh daga kauye muka fito insha Allah muka zama yan me a ni ban gane sa ba a ran ma kai ne dan burni ai a daman burni ai zariya burni me ake cewa eh ai ko a ce birnin zako a ce birnin ilimi kuma bai ba ku san karin magana ba kai dai mutum kai ku ne in birni mutumin so sai ce fiye halitta ka ce Allah ne aiko ka
kuma tunda ka zo ruwa ya dauke amfanin gona ya lalace dabbobi suna mutuwa ruwan da zamu sha zama damuwa in Allah ne ko ka roki Allah mana Allah ya mana ruwan annabi sai tsaya da khutubar sai daga hannunsa yana Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allah ka shayar da mu Allah ka shayar da mu Allah ka shayar da mu Anas bin Malik radiyallahu anhu kace bai sauke hannunsa ba sai ga ruwan sama ya sauko Allahu akbar shine wai annabi dan gatan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan gatan Allah Allah ta'ala ya sa mu a damshin su annabawa da manzanni da sahabbai Allah ya sa mu a damshin su insha Allah ta'ala bai sauke hannunsa ba sai ruwan sama ya sauko ita addu'a sa tabbas ne Allah yana amsa masa aka yi sallah a cikin ruwa aka tafi gida ana ruwa da makamantan su har juma'a ta zago ruwa dai bai kare ba ana ta jin sa mamako ka san ita duniya kenan abubuwa da yawa da duniyan Allah ya baka yayyawa inda duniya ne wallahi sai zo maka damuwa kuma wallahi sai aka shiga damuwa ruwa yayyawa gada can ta kariye can dan gonar kan ruwan har yayi yawa tun kana murna an jiga amfanin gona kuma ruwan na kwantar da shi ya zama fitowa kai ba inda zaka taka ka fita mai shago ba lokacin bude shago mai zuwa gona ba lokacin zuwa ayi noma ruwa ake ta yi to bari mu bari sai mun je babi na gaba za mu karasa hadisin eh karashin sai na gaba insha Allah bismillah so muhimmin abu ne baka iya dogon addu'a ban kana roƙon Allah ayi ruwa ko addu'a kake a lokacin sallah ko wani abu ka riga Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma aghithna insha Allah kai ta maimaitawa iya da muhimmanci in ka tsarkake zuciya ka cika sharuɗan karban addu'a da albarkacin ka insha Allah ta'ala sai kaga Allah mana ruwa eh shi Allah ta'ala akwai bayin sa na kware da ba sa addu'a Allah bai karba ba Allah in suka yi addu'a ba sa akwai kissa da Imam Zahabi rahmatullahi alayhi kawo na da Muhammad ibn al-Munkadir yake fada radiyallahu anhu yace wata rana an yi rashin ruwa a zamanin tabi'ai zuwa atba'ut tabi'ina a garin Madina aka yi fari ruwan sha ya gagara a Madina rayuwa ta yi kunci aka fito aka yi ta sallah ana addu'a Allah bai saukar da ruwa ba yace wata ran mun yi sallar asuba da zauna a masallaci inji Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullah yace ni kadai ne tagumi nace to ya zamu yi ne an yi addu'a an yi sallah an yi kuma wallahi Allah bai ba su ruwan ba yace kawai sai wani mutum ya shigo masallacin ba wani alaman wai wani mutum ne babba ko wani VIP ko wani mai daraja ko wani wanda ya sha fararen kaya ya sa gara ko wani wanda ya sa shadda green ko wani abu ko alama babu kawai ya fito a talakansa ba kowa bane ya shigo masallaci ce ina zaune da shi kadan yace sai na ga yayi sallah nafila ne idan sai ga daga ina cewa ya Allah maganar ruwan nan yace sai ga shi ce kai bahin Allah na kware ba sun yi ba a kula ba dai kai wa yake taka kai gaji wato yana suna nan manya manyan tabi'ai a tabata an zo an buga addu'a muna nan shiru kai ka zo kai ma da dan wato ana tsere ne irin da masu motoci sai ka zo da keken ka zaka shiga cikin tsere yace shine ya kalle shi yace ya ba gaiwa Allah manyan ma sun yi kai ba ai ba wake magana da yace da ya daga addu'a sai yana hannu yana addu'a yana cewa ya Allah maganar ruwan nan talakawa bayinka na kwarai masu ilimi bayinka na kwarai sun fito a wannan gari sun roke ka ruwa Allah baka ba su ruwa ba sun shiga kunci Allah baka yi ruwa ba wallahi Allah sai kai ruwa wallahi Allah sai kai ruwa wallahi Allah sai ka musu ruwa nace Allah wallahi zaka musu ruwa Muhammad ibn Bukhari yake cewa rahimahullahi yace wallahi bai sauke hannunsa ba sai naga ruwa ya sauko ni kuma a lokacin tunani nake cewa mahaukaci ne nace wannan majnun ka cewa Allah wallahi sai yayi yace wallahi kuma sai aka yi ruwa kawai sai ruwa ya sauko sune irin bayin Allah da annabi ke cewa in suka rantse da Allah suka yi rantsuwa da Allah don kada su yi kafara saboda yan gatan Allah ne sai Allah ya yi abin da suka yi rantsuwa su ba ma sai sun ce Allah ba ba su ce wallahi Allah sai kai ruwa a satin nan sai su fada kuma sai yayin wai saboda me wai Allah bai kunyatar da bayin sa na kwarai in suka rantse don kar su yi wahalan kafara rantsuwa sai Allah ya yi ruwa
yace wallahi akai ta ruwa yace naga ya tashi ba kowa ba ya fita in kaga kayansa ba abun sha'awa ba wani abu amma ya fita abun sa ana ta ruwa yace sai na bi shi a baya nace wannan manyan mutane ne ashe su ne manya a boye saboda akwai manya na boye yace na bi shi naga ya shiga gida naga gidan da ya shiga sai in dawo sallah ta zo ta azhar sai naga ya fito zo sallah ina sallah can gefe koma yi sallah ba wanda ya san waya amma ni na gane shi na sake bin sa naga gidan bayan la'asari sake zuwa muka yi sallah ba wanda ya san da shi a masallacin ni dai Allah ya sa na gan shi na sake bin sa naga gidan can sai na koma da yamma sai naga ya fito yana tare da jama'a ina zuwa ne sallama sai ta ka zo amma gyara ne ashe ba duku ne sana'ar dukanci na fata yake dan gyara takalma ja gyara jaka kuna irin na fata dai iya ga da tare ne yace maraba maraba bismillah ka zo a maka dukanci ne yace a'a lokaci kaza fa da kazo da safen nan da hantsi a masallaci kai addu'a yace sai naga hankalinsa ya tashi tunaninsa shine ashe har wannan addu'ar dai akwai bawan da ya gani a bayin Allah shi ya so yayi ne ba wanda ya gani kawai sai hankalinsa ya tashi yace nayi ta bashi hakuri sai na gudu magariba ban ganshi ba isha ban ganshi ba asuba ban ganshi ba da azhar na gara koma ban ganshi ba sai na bi shi gida zan bada hakuri ina zuwa suka ce wallahi bawon Allah ba mu ganshi ba ai tun jiya kai ne na karshe ka zo ka ganshi da ka ganshi kuka yi magana hankalin sai tashi ya tattara kayansa ba mu ƙara jin labarin sa ba har yanzu Allahu akbar shikenan ya ma gudu a garin da musu shine yayi wata ibada mai muhimmanci wani bawa ya gani shi ya so ya zama tsakaninsa da Allah yayi ta bayan Allah na kware kake ji kawai akan wanne bargarin Muhammad ibn Mukaddar ma yake cewa har rayuwar mu ta kare muka tsufa a garin Madina bamu kare jin labarin sa ba a duniya ya gudu ba wanda ya kare jin labarin sa bamu kare jin labarin sa ba cikiya muke amma ba ji wanda ya ji labarin sa ba amma mu a yanzu daga kai addu'a dai Allah ya karba biyu ko na ruqiya ne sai mutai je boda dukkanin ruka sai a rubuta hada receipt sai ka zo ka yanka a maka ruqiya 50,000 100 ai jama'a ba ka yake yi ba mutum shi yake ruqiya sai rubuta wai ruqiya su in suka yi ana nasara dole za a yi nasara wai ana baka tabbaci akwai ayyuka irin na addu'a ana so mutum ya bari tsakaninsa da Allah sa ne ya zama tsakaninsa da Allah sa ne bayin Allah na kware haka suke Sheikh bin Bas rahmatullahi alaihi wa tarana yana darasi sai wani dalibi ya tambaye shi dalibin mafarki yayi yana mafarki sai ya ga cewa ya ga wani bawan Allah ya ga wanda ya ganin a zahiri yana dawa fi tsirara sai ya zo ga Sheikh bin Bas yace ni ne na ga mutun ya dawa fi tsirara a gindin Ka'aba Sheikh bin Bas yana ta'abirin ru'ya shi wani lokaci sai yace ka ganshi yace wallahi na ganshi ka ga mutun na dawa fi tsirara yace wallahi na gani ka gani yace ya gani yace wannan yana ishara zuwa ga aikin da ake a jahiliya ne idan mutun kaga yana dawa fi tsirara fassarar da nake fahimta shine akwai kyakkyawan zaton kurakuransa Allah ya yafe masa da yayi a baya sai wannan matashi yace na rantse da Allah nayi rantsuwa da Allah wallahi malan kai na gani kana dawa fi kuma tsirara da sai fashe da kuka sai ce a watakila kuskure kai a mafarkin a kuskure ne watakila ba ni ka gari ba akwai kuskure sai bar mawdu'in wato da san da ya fasara aka gaya marshi aka gani shikenan sai tura magana yace a shi mai rauni ne sai fashe da kuka shi alakar sa da Allah bata kai a ganshi a wannan halin ba bata kai ba bayin Allah na kware ake gani sai tunkuda maganar ya wuce gaba daya duk da ya fasara amma sai ne shi ba shi bane shi nagarta sa bata kai wannan matsayin ba a ne mutane masu nagarta but a yau halin mutane da dama da almajirai da masu gantara kowa so yake a ce shi yafi kowa nagarta kuma matsala ce mai girma in kana aikin Allah kar ka gwada wai kai za ka gamsar da mutane kai na kwarai ne kai kai hidimar addini ka bar al'amarin ka zuwa ga Allah Allah zai tikinki a biyu amma daga an taba mutuncinka sai ka wuto kai ta zage ba aikin mai addini bane shi mai addini yakan sadaukar da mutuncinsa ne don ya karantar da addini duk mai zagi yayi mai sharri yayi mai kafe bai dame ka ba aikin ka shine karantar da addinin in kai wa addinin Allah hidima Allah zai kare ka amma duk ran da kace wai kai zaka kare kanka wallahi Allah zai barka da wayanka baka kare can ba wani ya tabo can baka rufe can ba can wani ya zage ka baka yi can ba can wani ya tono asirin ka kaza sai a barka da wannan kullu amma ka saka gaban ka ka karantar da addinin mutuncinka ka bar wa Allah Allah zai kare
in kai na Allah ne in duk duniya ta zage ka Allah zai wanke ka Allah bai barin bayin sa na kware su lalace shi yasa a matsayin mu na almajire a malamin masu karantar da addini kare zama dabi'ar ka shine wai kare mutuncin ka wani ya taba ma mutunci wani ya zage ka ba ruwan ka saga ka karantar da addini mutuncin ka kabarwa Allah zai ji maka da shi wanda suka yi wa addini hidima Allah baya barin azubar da mutuncin su ya lalace ko ya aka musu sharri Allah ta'ala zai yanke su kuma kima su Allah ba zai rage ta ba mafhum na'am tayyib na'am Allahumma asli ibadak wa bahaimak wa anshur rahmatak wa ahyi baladaka al-mayyit Allahumma asli ibadak Allahumma asli ibadak wa bahaimak بلدك الميت اللهم اسق عبادك يا الله تعالى اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت وانا حديثي اصلينا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه يا تشين الجامع الصحيح امام البخاري حديثي 1176 manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa a karanta wannan addu'a din a lokacin da ake roƙon Allah ruwa musamman ruwan sama Allahumma aski ibadak Allah ka shayar da bayinka sune mutane da ya halitta wa bahaimak da kuma dabbobinka kaga sai yace dabbobinka yana iya yawa ka mallaki dabbobi in kai dan uwana ne mai kiwo ina kiwo har yanzu ina da dabbobi ne ina kiwo insha Allah ta'ala da kiwo da noma ban cika san rabuwa da su ba wani lokaci yanayi na rayuwa na hanawa amma ban cika san rabuwa da su ba ina kiwo ina noma so ni manomi ne kuma ni menene makiyayi ne kuma ni makanikin computer ne kun sani ko so daka kana iya mallakan dabbobi amma ka sani cewa duk abin da ka mallaka asalin sa na Allah ne dan shi ne zai gaje duniya da abin da ke cikin ta shi yasa anan yace dabbobinka me yiwa muna da dabbobi so mu da dabbobin namu duka da Allah ne wai bahaushe yace da kai da kaya mallaka menene wuya ne ai da kai da kaya da wuya duka mallakan gangan jiki ne ai ai duka akan gangan jikin suke wanshur rahmatak Allah ta'ala ka watsa rahamarka wanda mafiya yawa ruwan shine rahama kuma wa ahyi baladakal mayyita Allah ka rayar da garin ka da ya mutu saboda me fari idan ana cikin fari to ana kwatanta kasar da ke fari kamar matacciya ce lokacin da Allah ya kawo ruwa to kamar yara yadda ita ne ayar da aran mada zai babu misali wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت كاغا سقناه ل سي موكا كورا شي زوا غا وني غري دي موتو شي روا كامي دي cikin araf aya ta 57 aka سقناه لبلد ميت wannan shine muhall shahid so lokacin da aka saukar da ruwa to an raya garin da ya mutu ne garin da babu ruwa to macaccen gari ne mafhum tayyib insha Allah Allah ya samu wanye lafiya babi na 64 addu'a idza ra'a al-matar addu'a da ake idan an ga ruwan sama na'am addu'a idza ra'a al-matar allahumma sayyiban nafi'a addu'a idza ra'a al-matar addu'a idza ra'a al-matar allahumma sayyiban nafi'a Allahumma sayyiban nafi'a Allahumma sayyiban nafi'an Allah ta'ala ka sanya ya zama ruwa ne mai amfani Allahumma sayyiban nafi'an idan aka ga ruwa na saukowa daga kun yi roki Allah ruwa ko ba kuma yi addu'a ba ruwa yazo lokacin da ya fara sauka sai ka ce Allahumma sayyiban nafi'an Allah ka sa ruwa ne mai amfani
Allah ta'ala ka sa wannan ruwan da kake ba mu mai amfani ne wannan asali hadisi ne nana na Aisha radiyallahu anha As-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu an dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijan arziki hadisin ya wurin Imam al-Bukhari cikin Al-Jami as-Sahih hadisi na 1034 Allahumma sayyiban nafi'an babi na 65 Az-zikru ba'da nuzulil matar addu'a da ake yi idan Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ruwa lokacin da aka yi ruwa ana buƙatar mu karanta wannan addu'a insha Allah ta'ala bismillah Az-zikru ba'da nuzulil matar mutinna bi fadlillahi wa rahmatih Az-zikru ba'da nuzulil matar بعد نزول المطر مطرنا بفضل الله ورحمته مطرنا بفضل الله ورحمته الوقتين دا روان يكي سوكا نفرقو صيبا نافعا غن روانا تقو واسمت اللهم صيبا نافعا الوقتين دا يكي سوكا كوكما إن أنيش أنكملا دوينا شغاتك إن أنكملا إن كي اللهم صيبا نافعا a lokacin zuwan sa to lokacin da aka yi ruwan ko kuma ake cikin yin sa sai ka karanta wannan addu'a mutirna amana ko ana mana me kenan ruwa bi fadlillah da falalar Allah wa rahmatihi da kuma rahamarsa wannan hadisi ne riwaya na sahabi Zaid ibn Khalid radiyallahu an wanda hadisan sa ba su da yawa iya wurin Imam al-Bukhari a cikin Al-Jami as-Sahih hadisi na 786 sai sai kace mutirna amana ruwa da falalar Allah wa rahmatihi da kuma rahamarsa insha Allah wannan addu'o'i suna da muhimmanci ya zama muna masu godiya ga Allah idan Allah ya mana kyauta daga cikin mafi girman kyauta akwai ruwan sama akwai kasashen da akan yi shekaru ba ai ruwa ba shekaru yanzu a cikin su akwai wanda suke kokarin yin artificial rainfall in kaga biliyoyin daloli da ake kashewa dan arka dan samun ruwa artificially sai ya baka bamaki artificial rainfall ake kokarin yi yanzu a cikin kasashen North Africa wanda suke Larabawa nan akwai wanda kasashen su kusan desert ne recently akwai kasar da take ware kudin da yake 60 billion USD dan su yi kokarin aiki da wani technology na Germany a kasar su dan kasar ta rika yin noma 60 billion USD amma mu ga kasar ta ko ina lafiyayyar kasa ta noma Allah ta'ala ya bamu ba wani technology so ita kanta kasar noman Allah ya baku ruwan sama wallahi al'azim ya cikin mafi girman ni'imomi da Allah zai muku na rayuwar duniya Allah ta'ala ka nisantar da mu daga kafircewa ni'imomin ka Allah ka ba mu ikon godiya akan ni'imomin da kake mana mu duba landmass a kasar mu gashi nan ba iyaka ka duba jihar Niger wajen 76,000 square kilometers ne mafiya yawa kasa ce lafiyayye da ake noma a cikin ta akwai kusan mai bangare mai girma wanda ma duka ruwa ne rufe kasar ba gaba ɗaya ruwa ne rufe kasar amma ka je North Africa ka tafi kasashen da yake bangaren wajen Asia musamman bangaren Laraba kaga abin mamaki yadda ake neman kasar noma ba a samu akwai kasar fa da za a shuka flower a gida sai an je an yi importing kasa daga wata kasa an zo an zuba ta a wurin ta kunna ai shuka ai tsoro koda fa flower ne sai an je wata kasa an debo a jirgi za a je ana debo kasa daga wata kasa dan a zuba inda za a shuka flower a gida kuma haka ake sayarwa mutane buhu buhu su zo suna zubawa a gidan dan su yi shuka yin tsoro kawai na fulawa a gida amma mu duba anan wurin duk wannan yanci ba a cika tunani ba kawai an gama gina gida an yi ka sai a danyi wajen fulawa kawai sai a zo a shuka shikenan sai a sa taki an gawo magana rahama ce ta Allah mai girma na'am babi na 66 min adiyatil istisha daga cikin addu'o'i da ake yi na roƙon Allah ta'ala ya dauke ruwa shine al istisha wato shine ruwan yayi yawa ko a dauke shi ko a mai da shi wani wuri da yake bukata mu yanzu anan ya koshe mu bismillah min ad'iyati al istisha allahumma hawalaina wa la alaina allahumma ala al akani wa al dirab وبطون الأودية
أدعية الاستسقاء. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب. اللهم على الآكام والضراب. وبطون الأودية. وبطون الأودية. ومنابت الشجر. Wancan hadisi da na fara ba ku kissa din na Balaraben kauye da yazo masallaci ranar Juma'a to wannan shine karashin hadisi na Anas ibn Malik radiyallahu anhu ina bayanin karshen sai na cewa to ai karashin hadisin yazo anan to sai daga bari in bari na zo nan din sai na yi magana to aka tafi sallar Juma'a hadisin da nace na Anas ibn Malik radiyallahu anhu wanda ke wajen Imam al-Bukhari hadisi na 1013 to har juma'a ta zago ana ta ruwa kuma gada tana karyewa amfanin gona ruwa ya masa yawa zuwa shago ya gagara zuwa gona ya gagara fiyayen halitta ya fito a cikin ruwan yazo sallan juma'a yazo yana cikin khutba sai wannan ba kauye shi the same person wannan mutun da kansa sai ƙara dawa yazo yace kai manzon Allah ka ce Allah ya aiko ka yace eh ka mana addu'a Allah ya ba mu ruwa kuma ruwan yanzu ya mana yawa annabi in Allah ne ya aiko ka a roki Allah ya dauke ruwan mana in ma ba za a dauke ba a meru wasu wanda suke bukata mu yanzu ya ishe mu ba mu bukata anan sai manzon Allah ya karanta wannan addu'a cewa Allahumma hawalaina ya Allah ta'ala ka dauke wannan ruwa daga nan wurin ka mai da shi zuwa ga tsirran mu wato ruwan ya koma ta wurin gonaki da ruwa bai ishe su ba ba cikin gari da ruwa ya mana yawa ba wala alaina ba akan mu za a yi ruwan ba yanzu ya Allah a kai shi gonakin da basu samu ba ba wai sai gonakin Saudiya ba ko ina mun ba a samu ruwa ba Allah ka kai musu gonakin su so daka a dauke ruwan hawalaina wato a mai da shi gefen mu ba akan mu ba mu anan yanzu ya ishe mu Allahumma ya Allah alal akam idan za a yi to a yi shi akan al akam al akam sune al aradi al murtafi'a wato kasashe madaukaku wato inda kasa ta dauka ga to kace kaman kan duwatsu ko inda kasa take da tudu wanda mutane ba sa rayuwa a wurin sannan kuma wa zirab zirab sune kuma kananan duwatsu wato Allah ya dauke ruwan daga gari da gonaki a mai da shi can wurin manyan duwatsu da kananan duwatsu a yi ta ruwan a wurin wa butunil audiya a yi shi kuma a cikin koguna duk inda kogi yake ko tafki ocean ko sea ya Allah aje can ai ta karar ruwan a can wurin wa manabit ash-shajar da kuma akai shi gindun bishiyoyi wanda suke da bukatar ruwa a yanzu ba gonaki da ruwa yawa ba fiyayen halitta ba kawai yana tsaye ce annabi ka roki Allah ya dauke sai annabi ya karanta wannan addu'a da ya daga hannu yana karanta ta bai sauke hannunsa ba sai ruwan ya dauke sallallahu alaihi wasallam bai sauke hannunsa ba sai Allah ya dauke ruwan sati guda akai ana yi da ya addu'a bai sauke hannu ba ruwan ya zo da ya addu'a na a dauke bai sauke hannunsa ba Allah ta'ala ya sauke ruwan annabi dan gatan Allah shi yasa dukkan wata ni'ima da kake tunani a duniya ka roki Allah idan ta yi yawa in dai ni'imar duniya ce to tana iya zama jarrabawa ni'imar lahira ba ta zama jarrabawa idan Allah ya baka ilimi mai amfani ko ya baka imani ko ya maka baiwar taqwa ko ya maka baiwa na as-sabr dukkan wani abun da kai tsaye na lahira ne shi yawan sa baya muni amma ni'imar duniya wani lokaci in ta yawa matsala ne yanzu dai ga misali a ruwan sama an roka yayi yawa ya zama damuwa to yasa kullun zaka roki Allah ni'ima a duniya ka roki Allah ni'ima ta duniya wacce ba za ta cutar da kai a duniyan ba ba za ta sa kai asarar lahirar ka ba kar kawai ka roki Allah a ka rika saka iyaka ka rika istithna'i ya Allah muna roƙonka ni'ima kaza a duniya ni'imar da ba za ta lalata mana duniyar mu ba kuma ba za ta cutar da lahirar mu ba dukkan ni'ima fa a duniya in ta cutar da lahira wallahi alazim ta zama fitina da bala'i kowace ni'ima ce a duniya da Allah ya yi mutum in dai ta ba shi da aljanna to ta zama masa fitina duk duniyan nan gara ka hakura da komai ka je lahira ka shiga aljanna amma in saboda ga hadisai da dama sun bayyana dukkan ni'imar duniya fa dan duniya da ya dai a duniya yafi kowa jin dadi
in yaje lahira manzo Allah ce aka sashi a cikin wuta aka dan juya shi haka kamar yadda ake soya abu a juya ana soya ko in aka sashi aka juya a wuta aka fito da shi ka iya cewa maybe second day ko biyu ko uku sai a ce ka taba jin dadi a duniya sai ce wallahi ban taba jin dadi ba saboda dadin duniya ana manta shi daga rayuwar ta kare ka manta sai dai memory kawai tunawa duk abin da yafi komai dadi a duniya in ka auna ka tambaye kanka a lokacin da kake jin dadin sa daga ka kammala dadin ya wuce ko abinci ne ko abun sha ne ko ma me ka ga yawa kanka ba sai na bada misalai ba ka dai fahimta duk abin da ka san jin dadi ne a duniya dan lokacin da kake aiki da shi din ne ko lokacin da kake mu'amalar shine kadai abin da kake jin dadin bayan ka kammala ka manta to taya za a yi wannan yattaka to da cin abinci da shan abun sha da rayuwa ta iyali dukkanin tan ka dauka a cikin kwanakin duniya bai wuce ka ba su awa daya ba dukkan da cin breakfast lunch dinner da rayuwar komai da komai awa daya awa biyu komai ka manta a cikin awa 24 tun a duniyar ma lokacin dan kadan ne to taya za a yi mu amince da wannan ni'ima ta duniya kuma ta raba mu da lahira duk fa ni'imar duniya mutun ya gina gidan da akan land da ya kai 20,000 square meters zai kwana ne a daki daya akan gado daya a kuma bangaren gadan kwaya daya pillow da yake aiki da shi a wurin in ya jera guda biyu daya anan daya nan ba zai kwanta akan biyu ba kansa iyakan da zai hau akan gadan ma ba dukkan sa bane kuma awa nawa kake a gida in ka kunna AC a ciki kai kadai kake amfanuwa da shi ko ku bi ko ku uku kun yi yawa to sai kuma menene a ciki haba duk abin da zai taba lahira a duniya a nisance shi sannan mu kara kiyayewa mu roki Allah ni'imar duniya da lala amma ni'imar duniya mu yi iyaka Allah ka ba mu ni'imar da ba za ta lalata duniyar mu ba za ta cutar da lahirar mu ba subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد والله تعالى اعلم